an gina addini ne akan alkur'ani da tafarkin annabi sunnar annabi alaihi salatu wassalam da zantuttukan malamai da magabata. Saboda haka matasa ba a hana mutum ya nemi sana'a ba a hana mutum ya aikin gwamnati ba a hana mutum ya yi karatu wanda ba na addini ba, misali karatun zamani da ake cewa boko. Amma ya sani fa ilimin addini shine a gaba. Ilimin addini shine zai zama jagoranka a mu'amalolinka da mutane. Misali musulmi zai shiga kasuwa, dole ya san menene Allah ya faɗi akan kasuwa. Haka nan zai yi aure, mai Allah ya ce akan aure. Kullum ina cewa watakila da za a tambayi mai aure musulmi, matashi ko matashiya, menene abin da Allah ya faɗa akan aure, kila misali a ce a kawo aya akan aure, ba watakila ba kowa zai kawo. Ko da Hausa kuwa Allah ya ce ya halatta aure a aya kaza sura kaza. To haka nan annabi ya ce sunna ta ce yayi aure, watakila ko da Hausa ga hadisin ga inda aka samo shi, kuma ya san cewa zai auren ne misali saboda raya sunna, saboda koyi da annabi da Allah yake cewa ai koyi da shi. Suratul ahzab, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseeran. Saboda malamai suna cewa mutukan mutum yayi aure da muke ganin ma lalle sunna ne, amma ba da niyan sunnar ba fa yayi aure a babin mubahi ne, abin da Allah ya halatta ne. To wanda yayi abu kuma wanda yake na mubahi a shari'a, ba na wajibi ba na sunna ba shi da lada kai tsaye. Daidai yake da wanda ya ci abinci ya koshi, wanda ya sha ruwa, wanda ya sha nono, kawai bai da lada bai da zunubi. To matukan mutum zai aure ba da niyan na yi koyi da sunnar ma'aiki ba, to ba kai tsaye zai samu lada ba ne ba, a'a daidai yake da waɗancan. To ta zai iya bambanta wannan abu sunna ne, wannan abu farilla ne, wannan abu mustahabbi ne, wannan haramun ne, wannan makaruhi ne. To wannan ba zai wasai da karatu gaskiya. Kuma waɗannan abubuwa kila ya kamata a ce ƙananan yara cikinmu masu san waɗannan, amma saboda shagaltuwa kila da abin da ya shafi rayuwa, to ba kowa zai karkata zuwa can ba. Amma bilasabi shadid, wato za ka ga tare bakin ciki, za ka ga mutane suna ƙarfafa ɓangaren ilimin boko, suna ƙarfafa neman kuɗi. Wataƙila mu duba bi'a da muke ciki, environment namu, garinmu da jiharmu, da za a ce a haɗa statistic, wato a yi ƙididdigan masu tafiya kasuwa ko kasuwanni, masu tafiya gona, masu zuwa makarantun boko, da masu tafiya neman ilimin addini, to a ga su wanne za su fi yawa, za ka ga bambanci wanda zai baka mamaki. Mafi yawan matasan an wayi gari kowa ya san yadda zai je 5 ta zama 10, 100 ya zama 200, amma ba kowa zai shagaltu barin je san yadda zan yi tsarki ba. Kuma mun sani ko da a magana da za a ce wa mutum ko tsarki ba kai ba zai ji kamar zagi ne sosai. To amma mun sani tsarkin nan ba a ɗaukansa kawai na ga yadda ake ko an gaya mini, dole sai an ɗauke shi a ilimi, a littafi, an nakaltoci, an ciro daga bakin malamai. Saboda haka wajibi ne mutane musamman matasa a yi karatun addini. Wannan shine zai warware mana matsaloli na addini da kuma na mu'amala, wato harkoki tsakaninmu da juna insha Allah ta'ala. Allah ya mana jagora. Amin.